ehem. Kin samu kin zo kenan. Wallahi san da fitowa malam. To ya ban ganki da bokiti ba ke da muka yi magana zaki kwana kuma sai ki zo ga ya tsura. To malam in banda abunka ba sai in yi amfani da taka ba? Ke wata irin hatsabibiya ce zaki amfani da bokitin mu da yake da tsini. To malam da na zo neman magani? To shikenan ba matsala. To. Ki kwantar da hankalinki ina zuwa. To kin san saboda su mutanen boye. Ba wai haka kawai gaga ake shigan musu ba sai mun je mun yi magana da su. Gaskiya ne. Saboda ƴaƴansu ne a kwance don ka ataka musu furwa. To ba damuwa a yi musu magana. Zan tafi in je in yi isho mu ji ko ya kamata. To shikenan. Ki shigo? Yawwa. Kin gane? Na gane malam. Saboda gudun shan inna. A fito lafiya. Za mu shan inna. Malamin mata yana da illa kenan zuwan mu baya. Gama magana da su yanzu. Za ki iya shigowa. To ba damuwa sun ba da dama. Amma wajen shigar taki saboda yadda za a yi. In kika zo daidai bakin kofa zan gaya miki yadda za ki daga hannunki haka kafin ki shiga. In kika daga hannunki sai ki haka. Saboda dan su ga yadda yanayin ki ike. Kin gane? Sai kin gyagije haka. Yawa saboda kin gane wajen shigar ki idan zaki shiga saboda sai kin nuna gyagijewa. Sai ki yadda mayafin ki kafin ki shigo. Kin gane? To ba komai. Ki cire shi ki yadda shi a ƙasa. A gyagije. Kaka ji komai ya mala ranar biyan bukata ya ba a baki. To ina zuwa tukunna ya tukuna. Yawa. Sun ce ki wannan. Okay, sun ba da dama ki. Aikin san da aka haka din nan saboda gudun shan inna. Ke me kike a nan? Fice da kana. Fice.